zuciya nake jin ki umma, inda nake idona ba zai yi kuka ba. Abin nufi mai iya canja manufofi, ina bukatar a yi daɗi na sufofi. Don gashi bulin ba su abu da kofofi, wanda za su ƙara sadar da ni cikin ladabi. Allah kalamin kudura ya fi ni, zana bin da wani na balaga. Abin da ka so shi yake zuwa ya kafi, abin da nunin sai kake rufe musu murfi. Ina ta roƙo kara bar ni in yi kusufi, fadan san Fatima wuce ko ta wuta zafi. A bana rafi mai sa salama, kada ashiki ya biyo ni bai san ka kuka ba. Dan wanzuwar buyan asirai iradarka, da abin da za ya dinga yin yawa da yawanka. Mana salati nan da karkabar wasaninka, gun wanda da sane ka je da shirye-shirinka. A sakar albarkin nubuwa, da wasu su bayan gida ya rufe mayafi ba. Nana Assalamu alaiki sayyida nana, salamu alaiki nana kwarai kin girma, salamu alaiki nana arzikin wata mama, salamu alaiki mama ce kadai ce mama. Salamu ala nasiba nasiba, ni ko da ban sake zana komai ba. Umma, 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 yara mace nake zumuɗin yi wa baitoci, mukarrima arzikin gidanku kowa ya ci. A tsakar gidanku ake bai wa bawa yanci, ka ga ya dawo wai ana yi masa fadanci. A kai ta siyarar gwalɗin mutunci, ki sai ce korafi bai shirya zance ba. Na samu daidaitocin da na shigo birni, gani na cikin fadar nan da babu ruɗani. Farfajiyar da ake ƙara saita imani, matabbata ko mata in ce da su tsani, da su ake samun yakini. Su Fatima ban suna kora kowa ba.
kaga ko na bala kiransa ko mai ba jinki umma inda da ke ido na zuciyar ki ta motsa to ta sama ta yi yana kula da motsin ki duk cikin yanayi kuma ta gaban sa kikan yi murmushi sai yayi farin cikin kike ba da nasa sai yayi yunkure matakin aini ki gaba a zuciyarsa ba gurbin da baki mo ba Kece cikin numfashi imamu ko yaushe baya raba ki da zakin jikin sakin nashe ruwa da ruwa sun haɗu to malam kawai kwashe raba su sai mu ce hankalinsa ya toshe ilimin kina cikin zuciyarsa za ki faɗi ba da wani salaki da tarba baya ganin girma irin nakin kafin ke baya zuwa ziyara ita ki sai gaike a tsakanin kike da shi babu dan aike umar na zuwa daga gunshi ne sai an fara ake kawai daga shi zuwa shi dan haka abu ya faru ba wani faɗi ba inda kaga Allah ya ce shi ne waliyinta kasan akwai magana a cikin mukaminta ya ɓoye kan masoyinsa a cikinta ta kira ya tasirin cika na buwayarta za ka ce game da kadarinta sai dai ka nema daga su ba dai ka bayar ba Khairin nisa'il alam baki canza suna ba akwai mukamin titin ba a fara rabo ba gajiya amma kowa ba ta kai ki girma ba hashimiya mai tatacciyar haiba ana batun mukamin ki umma Allah ne yake faɗin ki ba harshen ba ni ba mabarukatul izza abun fa ya fito fili sai abbatin ki yayi guri a kotun koli in kin yi toba a bidar zuwan su dalili hakan ki shi kawai aka sani alƙali shi kuma in kika yi baitun kumarki ya san zuciyarki bala ta yi ba dai ba karkata ba kin samu ne tafe da na fusu ban da tsiro ba ba za a shuka masara gero ya fito ba karo ma wuta kanama in aka kai matera to za a gaba dai ba Look at
masufi ke ta kan karagar nan da babu mai mayafi in ba ke din ba uwar gidan adabi ke ce umma babu kuruhi na bane motsi ba kamin kiya game babu inda baki je ba kin tattare girma babu wanda baki hau ba kika mulki duniyar rijal ba da kujera ba kika yi wa arfai madadi ba da sifa ba kika yi wa mata ta azima kika rayu kam kamar baki ɗauki nauyi ba ke nake gani nake ji irin kina manto babin da za ya ban irin na ko azato in na shiga kunci wala gare ni ta kusanto kina kuku ka bani na zanto musuwa ta zo gare ni a san uku ka ce ko kudura bana da canzo ba kin rabautar da wanda bai zo ba kin adirtar da wanda bai kai ba in ga gajiyayye mai rauni ban shigar wuri ba dan abin da kika bai wasu Husainin baba kina shiga maganar ilahu kuma yayi abin da kike so ko baki roƙa ba yakin gafara yana na ki suturta ni ki kara nuna min na kin aminta da ni ki sha makanta ruhi da shiga rudani ki ce wa aliyu na tuba kar ya manta ni ki ban abin da abba ya baki sannan ki ce so ni ba dan halina ba Anannade nisa dan isar ki madaniya a kai ni tai ciki kada na zauna baya a ban kujera wacce za ta kwashe kaya a ban sabati kar gaba ta koma baya har a jarrabe ni ufaɗi ki zama min wakiliya a inda ban kai ba a zuciya nake jin ki umma in dai da ke shiri na ba za ya rushe ba a zuciya nake jin ki umma in dai da ke lamari na ba za ya karye ba a zuciya